السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كون غشي وانا الفراش نو من كمبانو محبة شي فراش انتي كتي فراش كمان شي مبدا كينا تو وانا سابن انبتي انبتيشن ني فلن كيران دانا مجيكينا انساني كونيا اتتي حالتا غدا بيئة تمتي in kina neman mijinki to alhamdulillah mun samu hanyar da ba sai kin yanda yancin nan ba eh mu riƙa yi muna jan ajin nan mu ma duk da ni ina faɗi kullun alakta na kan faɗi bai ji kunya ba ya neme ki ke ma ba za ki ji kunya ba halattaccen abu ne halaliyan ki ne menene to amma ga ɗabi'a irin ta mu ta mace kunya idan kina buƙata duk ran da kike buƙatan oga ki je ki feshe gado da shi kawai kice ki feshe gado in kina son double fire ma ki feshe gado ki feshe jikin ki shashafa za ki ga ikon Allah insha Allah in fa Allah ya so ya yarda mana insha Allah duka wannan nau'i ne da wa'ansu fasikai suke jin ra'ayin mazajen to in Allah ya yarda Allah fa ya yarda ya buda mana in Allah ya yarda Allah kuma yarda mana